mai su fari toron giwa, mai su fari ma dan baiwa, mai su fari ma san kowa, baban mu mai san talakawa, na gaishe ka mai san kowa. 070-354-78317 'yancin waka mu je zuwa. Mu gaishe da babban sarki taka lafiya dan baiwa, Haji Muhammad bin Zakariya mai su fari toron giwa. Mu gaishe da babban sarki taka lafiya dan baiwa, Haji Muhammad bin Zakariya mai su fari toron giwa. Mu gaishe da babban sarki gaishe ka, sarakuna sun gaishe ka, su fari dun sun gaishe ka, ka zan maganin kuka. Ina 'yan amshi, shin mun iso gaban babanmu, mun iso gaban babanmu, mai share duk kukanmu, babanmu na ƙaunar mu, gaske sanan yana kishin mu, shi yasa duk sarakunan yau da sun ce yana adalci. To ina amshi kuma ina gaishe ku, domin kun gane babanmu ne sarki ne, sarkin wasu suna ne dan suna nan kamar sun kone. La sarkin waka, wani kake so ka tone, wani shi sarki ne amma kawai suna ne. To sarkin waka muna so ka fayyace zancanka, ya dai 'yan amshi kamar bawai kuna min katsalanda. Batun sarkin mu fa shi ya samu muke santinsa. To ku saurare ni dan bazancan bazan ba bashi, wani shi sarki ne amma fa bai so a yau zancen shi, in ya doso hanya manya da yara suna tsoron shi, ba hali ɗai na kirki balle a ci za a yau begen shi, batun zalunci ta dai yake cin abincin nashi. Ina 'yan amshi kawai na ce ma mu bar zancen shi, ya kamata mu bar shi dan ko ana mu fasan karshen shi. Amma sarkin mu manyan suna gaishe shi, har fa yaran suna gaishe shi. Amma sarkin mu mazan suna gaishe shi, har fa matan suna gaishe shi. Amma sarkin mu su bari suna ta yabon shi, da ba sarakunan suna ta yabon shi. Mata ba ina gaishe ka, in tangare ya dawo, tun da ka zama san kowa, dole 'yan tangare maka waka. Mu gaishe da babban sarki taka lafiya dan baiwa, Haji Muhammad bin Zakariya mai su fari toron giwa. Ina 'yan amshi kun tefa mun zo fada, sarkin waka yau faga kai faga sarkin mu. To jazakallahu, na gode sarki Allah, shi ya bani basira, bana batun watakila, in na rairo waka ana ta ji ba batun wata matsala. Ta dalilin waka yau faga ne gaban mai martaba. Sarkin waka ga kai faga sarkin mu, assalamu alaika, Allah guru da watun, inda dabdu da kirmainin baba adin yara yana mai kayani igwani ungu mayin ne. Assalamu alaika, Allah guru da watun, inda dabdu da kirmainin baba adin yara yana mai kayani igwani ungu mayin ne. Alanguru an bulami ne, mudan za sabbi so kilani ne, ana kawo nun tura limanin ma hafsu. Alanguru an bulami ne, mudan za sabbi so kilani ne, kilewa min da tura na zaunin ma hafsu. Alanguru an bulami ne, mudan za sabbi so kilani ne, asirin zanta min da tura ni kurmai din ma hafsu. An yi su fare wula da bande, adal mai adal da bande, ala rau askirin yana babu an
fari toron giwa. Ina yan amshi nan nake so na sanyo aya. Sarkin waka kaɗan tsaya kan a ce kun juya. Baba sarki ne kuma kun sai yana adalci. Mai kwana sallah ya hane mu miyo kafirci. Batun kyauta mai martaban mu baya bambanci. To ku sha kurmin ku fatan da kun zo gaban mai bamu. Ku gaishe da babban sarki ta ka lafiya dan baiwa. Alhaji Muhammadu bin Zakariya mai sufari toron giwa. Ina yan amshi nan nake so na sanyo aya. Sarkin waka kaɗan tsaya kan a ce mun juya. Idan na gane kuna so ku ce ba zan manto su. Mu shige gida gaishe su. Assalamu alaiki ataya na dawa tunu. Inda da guda an fato mama anini yara ina. Ya gumsun ne lalle ya suna na fulan su gabsu. Assalamu alaiki hata Aisha dawa tunu. Inda da guda an fato mama anini yara. Suna na fulan sakatsu. Assalamu alaiki ya gana dawa tunu. Da ta fita an fato mama an dini yara gana. Amarya sannu lalle ya suna na fulan sakatsu. Yan amshi na zaton yanzu ai sun kare. Lalala akwai yayin mu har da kannan muna gauna su. Babbar antin ya hajiya Fatimin gaishe ki. Allah ya ja kwanan ki mai martaba yana gauna ke. Babban yayan mu zanna Zakariya mun gaishe ka. Bana ka shashanin ka mai martaba yana gauna ka. Babbar antin hajiya Falmata muna gaishe ki. Ya gana shashanin ki mai martaba yana gauna ki. Babban yayan mu Adamu zanna muna gaishe ka. Linguist ka shashanin ka mai martaba yana gauna ka. Babban yayan mu Rawan Arizana muna gaishe ka. Chris muna gaishe ka. Lasmisi mun gaishe ka mai martaba yana gauna ka. Babban yayan mu Abacha Umar zanna mun gaishe ka. General ka shashanin ka mai martaba yana gaunar ka. Babbar antimi anti zanna muna gaishe ki. Azumi ki shashanin ki mai martaba yana gaunar ki. Babbar antimi hajiya muna gaishe ki. Sa'adatu zanna mun gaishe ki. Mun je ki shashanin ki mai martaba yana gaunar ki. Babbar antimi Fatima zanna mun gaishe ki. Na gana ki shashanin ki mai martaba yana gaunar ki. Babban yayan mu Dakta muna gaishe ka. Sadauni ya bada ninka. Sadik zanna mun gaishe ka. Na gana ya ja kwanan ka mai martaba yana gaunar ka. Babbar antimi Amina zanna mun gaishe ki. Yana ki shashanin ki mai martaba yana gaunar ki. Babbar antimi Aisha zanna mun gaishe ki. Ya ji ki shashanin ki mai martaba yana gaunar ki. Babbar antimi Farmata zanna mun gaishe ki. Kano ki shashanin ki mai martaba yana gaunar ki. Babbar antimi Abuja zanna mun gaishe ki. Kema ki shashanin ki mai martaba yana gaunar ki. To ina Zasmisi Zara muna gaishe ki. Zara zanna muna gaishe ki. Kema ki shashanin ki mai martaba yana gaunar ki. Ahmad zanna ma Allah ya ja kwanan ka mai martaba yana gaunar ka. Har ma Yusuf zanna ma Allah ya ja kwanan ka mai martaba yana gaunar ka. To ina
mu mace wai na wutan mu sarkin waka muna nan zaman jiran sunan shi to musaddiq namu Abubakar sanna shi sunan shi Allah ya ja kwanan shi mai martaba yana kaunar shi to ku in amshi nan nake so fa zan sa aya ka sanyo ayar dan fa mu ma nan muka shirya to ga dodo baba kana sha'aninka to ko sun kika wallahi sai sun soka to ga dodo baba kana sha'aninka to ko sun kika wallahi sai sun soka to ga dodo to makiya sun watse mai su fari ma wallahi sai an soka to ga dodo baba kana sha'aninka ko sun kika wallahi sai sun soka to ga dodo baba kana sha'aninka ko sun kika wallahi sai sun soka to ga dodo baba kana sha'aninka ko sun kika wallahi sai sun soka gaishe da babban sarki ta kara lafiya dan baiwa haji Muhammadu bin Zakariya mai sufari toren giwa gaishe da babban sarki ta kara lafiya dan baiwa haji Muhammadu bin Zakariya mai sufari toren giwa gaishe da babban